da zuwan mu ma shine sanadi, wakarni ne sanadin da Zakariya ba fahari nake ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Tilas na sashi wannan na shi tita na har jila na gaba. Bin shehu Burama in ya sa shehu Bello mun sanya shi gaba. Shehu Bello mun sanya shi gaba. Tilas na sa malam Adam malam muna nan tare da kai. Mai rudatul janna ni Jamila ban raina maka ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Dole ne in rera yabo ga Fatima hasken al'amari, ya ce a gurin bashari yan uwa ba zan boye muku ba. Uwa bai zan koyi muku ba. Mai arziki mai raban shi ce yan uwa ku barce ce ku ce, ni Nura Ya'u nake ta faɗa baban Fatima ban boye muku ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Na gaida ke shugabar mata Fatima mai kyawun lamari. Kowa kiki yana hadari halidan da ba zai shige ta ba. Aljanna ba zai shige ta ba. Yan babu miki ta yabo dan arzikin da kike ta rabu. Rukaya Abubakar ce ni, sunan ba zan boye miki ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Ya Fatima duba mun lamari tunda ina cikin hadari, Fatima domin bashari ki sani cikin layi na gaba. Sani cikin layi na gaba. Magiya suna bi na hakanan, suna ta suka ta hakanan. Nasiru Umar na Fatima, karki ce ba za ki mun haka ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Fatima ina son ki zahiri kar da ki bar ni ina garari. Fatima ki ya albishiri rallahi raki saka ni gaba. Allah ya ki saka ni gaba. Mata ku gabara yau ga ni gaban ku na iya ban sirrin zikiri. Aisha Alhassan Tidar aha babu ban koyi muku ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Yar babba mai suna babba matar babba Fatima yar babba, babar Sassan da Hussein Fatima bai na miki ba. Fatima ban raina ki ba. Bayan kwarai aka watsa ni, mai hankali shi zai gani. Ya sadauki ne Fatima, sadauki bai ki yaba miki ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Fatima ce tushen daraja min yarda ba wani janin ja. Ku tambaye na akwai hujja ni kan ba zan ki faɗa muku ba. Ni kan ba zan ki faɗa muku ba. Fatima ta yi gadon daraja ga abbanta ko ba ku gane ba. Wani min haya na yarda samsam ba zan yi musun haka ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Ko ba su so tilas mu faɗa, wallahi Fatima hujja ce. Karishan mukami ce daga annabi Fatima ce a gaba. Fatima ce a gaba. Niki rufa niki saya ni Fatima kar da ki ware ni. Nura lawal ni ya ce tanki Fatima sani gaba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba. Fatima ina ta yabo gunki kullum ina yaba kirkinki. So ki bar ni a aikinki kar ya zamni ban dace ba. Har ya zama ni ban dace ba. Fatima ni mai kishi ce so kar ki bar ni na lalace. Ni na fi sace yar sani in na rike ki ban yi asara ba. Fatima Zara muke ta yaba, ba ma gini ta yaba mata ba.
rasa hujja ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Na yi gangara na daushawa a hababu na biyu ku kyale ni. San sauka gidan manya da sallama ba a ki a amsa ba. Da sallama ba a ƙi a amsa ba. Assalam salam Fatima Zara na yi sallama ɗakin Zara. Fatima ya haya na shigo Fatima ba kya kike amsa ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Sannu Fatima ke ce Zara usannai ke ce Al-Kubra. Ummu Abiha sunan ki duk dan halak ba zai yi musun haka ba. Dan halak ba zai yi musun haka ba. Ja mu je kin biya sarauniya kike Al-Kubra. Ni Amiru suna na dan masaka ba zan gina duka ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Shara hawaye na Zara shara hawaye na babba. Duka ba zai taɓa karewa ba sai na ka faɗi mai ƴar babba. Ina da Fatima yar babba. Sannu Fatima mai ceto kowa lahira za ku yi ceto. Shamsiya Zubairu ce ƴar Hababu Fatima sannu gaba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Wallahi Zara sarauta ce mai kita sai ya lalace. Mu rike ta mai yoda ce a lahira ba ma ya asara ba. A lahira ba ma ya asara ba. Babu ga mu gaban Zara ki da bai da Al-Kubra. Mu ta gane sharifi ne a yaban ki ban yi kasala ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Fatima sanna gaida ki na tabbata ba kya zaki. Allah ke gaida ki dukkan halak ba zai yi musun haka ba. Dan halak ba zai yi musun haka ba. Sayyadi ala an ya san Husaini su ke gadanki. Munirat Ibrahim na faɗa wa zai ce ba haka ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Fatima ke ce ɗazu kuma Fatima ke ce yanzu. Sanni yanzu da jin ɗazu mai san ki bai yi asara ba. Mai san ki bai yi asara ba. Mai baka yanzu ta ma gobe ta ƙara ma a gaban gobe. Sulaiman Abubakar ni a san ki ban yi nadama ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Tafi mu je jamu mu je a hankali ko a guje. Ko ina kika ce zan je Fatima ba zan juya ba. Fatima ba zan juya ba. Ni na ji daɗi na ya zama gani yau cikin yabon Fatima. Amina Kabir nake Fatima ba zan juya miki ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Ni Fatima ina so in ganki ko a farke ko a mafarki. Kin haka dan abanki Fatima ba dan hali ba. Fatima ba dan hali ba. Fatima ban yi nadama ba na doshi sake ba zan koma ba. Abdullahi Lawal ne ki yarda mi yi gaba da gaba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Rabbana ka yarda da aikin mu kar ka bar waɗansu su raina mu. A hababu nabi ne mu masu yabo ba zaki ba. Masu yabo ba zaki ba. Mai kamar zuwa shi kan aika ba wanda za ya zauna ba. Ni Fatima Adam ce ta kware ki ban yi hasara ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Fatima sirrin gata mai sarki baya yin gita. Sannan kuma bai wauta mai kuskure gun zabi ba. Bai yi kuskure gun zaki ba. Mai abin bayarwa keke rabawa kowa mai kyauta. Ni Rabi'u Abdullahi aikin ban ba zan gina duka ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Wallahi ko ban rantse ba Fatima kin buga banga ba. Domin ke ce a gaba sai na fada ba zai yi na boye ba. Faɗa ba zai yi na koyi ba. Na da Fatima Al-Kubra baban ki baya yin bara. Ni Maimuna yar Idris na rike ku ba zan canza ba. Fatima Zara muke ta yaba ba ma gini ta yaba mata ba. Mace a babu ta Allah ce sannan ta manzan Allah ce. Waye gita ya lalace mai ginta ba zai dace ba. Mai kinta ba zai dace ba. Wata ba kayan Allah wa za
dan Usman na faɗa ba zan kuma canza ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Me muke faɗa me za mu faɗa baitukan mu dole mu ganganta. Tun muka yi su gaban Zara, Zara ba za ta ki makin ba. Zahara ba za ta ki makin ba. Sannu shugaban mata Zara, wallahi kin wuce armara. Aisha tukurce Fatima ba zan yi biki baiti ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. sai a lahira in mun sauka za a yi maganin mai yin hauka mai misin matsayin Zara ya ce ba a bata mukami ba. Ake ba ba ta mukami ba. Fatima za ta yi ceto na yadda ba na kwakwanto. Ibrahim miji ta face ce ni Fatima yar babba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Fatima ce sirrin kamshi turare ku bar shi ku kyale shi. In muna a gaban Fatima kamshi ba za ya ki tashi ba. Shi ba za ya gida shi ba. Fatima muka muna san ki dan Allah ki bar mu a fadar ki. Muguntar nake da kusu mai kin sani ba sai na ce ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Sannu sannu Fatima sha bege ki idanuwa na yake hange. Ke ce muke bege Fatima ba za kike amsa ba. Fatima ba ke kike amsa ba. Fatima ki so muke nuna mu karma hasadan mu suka da mu. Dan juma yi sha'u ne na kuku ba zan boye ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Batun haka ne me zance ne ban san me ma zance ba. Jazaba ta kama ni amma ba zan yi bayani ba. Amma ba zan yi bayani ba. Sannan Fatima sirrin ilimi mai binciken ki tilas zai yi gumi. Ni Khadija ta yar Musa binciken ba zan ma fara ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Sannan hasken hannuri mai san ki baya yin garari. Mai kinkina a cikin hadari ba za ya sadu da annabi ba. Ba zai sadu da annabi ba. Ga gaskiya waje bisiya Fatima ke ce sarauniya. Ni Muhammadu yan Adam ba za na bar san Fatima ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Sanni Zara ina son ki kai na harcen fadar ki. Ki zuba mini girkin ki Zara ba zan gina take ba. Zara ba zan gina take ba. Girma a saman girma Zara umayyin alfarma. Asiya awwal ce ni ai mai da ba dan hali ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Fatima mai daɗin zance makiyin ki sai ya sutuce. Ya ki san ƙarshen zance a lahira ba zai kila dama ba. Lahira ba zan yi nadama ba. Fatima masu rabon aljanna ko da ba a yi hisabi ba. Ni Sirajo Ibrahim jariki ba ni diyar babba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. Arzikin farko ƙarshe Fatima kin wuce ai kushe. Sake dan mu tattashe a Fatima ba za mu ki juyi ba. Fatima ba za mu ki juyi ba. Fatima Zara muke ta yabo ba Fatima mai yin masa ba. Ni Nasiru dan Ismaila ya banki ba zan dena ba. Fatima Zara muke ta yaba ba magini ta yaba mata ba. A nan nake ganin za mu sa aya ya ilahi samu sahun manya. In ka yadda makaki nan gaba ba za mu ki lasting ba. Nan gaba ba za